gaba shine gaba. Bola Ahmad Tinubu. Ja gaba shine gaba. Ja gaban, ja gaban. Ja gaba shine gaba. Ashwaju. Ja gaba shine gaba. Tinubu. Ja gaba shine gaba. Alhaji Ahmad Tinubu. Ja gaba shine gaba. APC. Ja gaba shine gaba. Allah shi ne gawa. Ja gaba shine Ina gaba. taya mu da murna dare. Ja gaba shine gaba. Jam'iyyar Darba ta dare. Ja gaba shine gaba. Sai Tinubu a ƙauye gari. Ja gaba shine Hukumar kiɗan kashin gwiwar kura. Ta wajen iya da ta zarce tsara. Har gobarar biya su cara. Na gode. Zabo da zabuwa dangin kura aya. APC ce yawa. APC ce da yau. Yaki na kankara a dangin sanyi. Jakar tabo wajen ɗauka nauyi. Riba ga masu kaji su yi koyi. Sansanin mata ya yi. Ta jam'iyyu ina wata ba kewa. Kai! Ni ban ga warda za ku karawa ba. Lemar su wai ita yage dan ba. Kuma ban ga mai zaren dinkewa ba. Kayan gwari ba abincin yara ba. Zakara ba zai yi layya a karba ba. APC ce aiwa. Ta Buhari ba kashin yadawa ba. APC, APC. Uban Buhari ne Dauda Dara. Na ga hutu masu tatin tatin. Tatin tatin. Na gode. Ingancin yayi. Na ce APC ce dai. Inganci yayi. Fati ra'ayin ƙasa da kowa ke